za ku ji wasu gwalagwalan sirrika da za mu ba ku daga cikin sirrika da suke kunshi a cikin kulhuwa. Kaga ita kulhuwa ka tofa ta 111 kowace da bismillah. Kowace irin cuta ce sai kaga an samu su. Malaman hisabi sun santa. Wace hanya ce mai sauƙi ta gano tushen rashin lafiya? Akwai ilimin da ake bi don gano tushen rashin lafiya wanda su zaka ga suna amfani ne da ɗabi'u kamar guda 4, wato zafi, sanyi, laima ko ɗaita da kuma bushi. Duk wani abu da Allah ya shirya guda 4 zaka samu shi. Wuta, ruwa, iska, ƙasa. To akwai kuma irin mahangar China wanda suke ce mata ayurveda, wato wani abu da suke cewa fita kafa beta, wato kamar ka ce yawa kaɗan da daidai. Yanzu kai karan kanka kai ma guda 4. Akwai kai, akwai kirji, akwai ciki, akwai gawara. Akwai cutukan da yake cewa cutukan rai wanda ko a zamanance ana faɗa su a ce musu emotional disorder. Akwai cutukan da yake danganta su da tunani. Dan misali, Bahaushe yana cewa wai rai dai an cire wa fara kai. Ya bambancin hisabi yake da ramli? Idan ka kalli hisabi tarihi na shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun shijiran nan tasa yau muna da sati 73,111. Ka san misalin da na bashi? Wannan watan da muke ciki mai kwana nawa ne? Na ce a kwana nawa zai kare? Malam sai ya buɗe kalanda. Kaga ya tafi sai. Ana iya amfani da wasu tsirrai da suke da abin mamaki, misali ganyen zaitun. To kar ku manta dai muna nan a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Zauren Aminci. Ku kasance da ni a kowane manhaja, ina nan tare da ku, al-musaddiq Zauren Aminci, insha Allah.